Hello? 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 Ya dai, ko ba ta kusa da wayan nan? Hello? Hello? Hello, baby. Gashi dai wayan na tun ko kuma ɗagawa ne ba za a yi ba. Bari an sake jarrabawa in ji. Damon, you are just too noisy. Mai yasa ina kira ki ba kya ɗauka? In laifi na yi faɗan in zo in duka. Ga al'umma kowa na yin harka, ni ko zuwa ta guje ni don ki hakika. Kin san in ba ke lissafi na babu, na san kin san Allah ne masanin gaibu. To shi ne san abin da na ɓoye, marmari nake Allah gari ya waye. Zo gunki